Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi kowa da kowa barka da wannan lokaci da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah a yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi Forex trading a takaice. Duba da yanda wasu sukan samu matsala ta wannan ɓangaren da kuma ɓangaren cryptocurrency. To insha Allah za mu dinga kawo ɗan karatuka akan abin da ya shafi waɗannan ɓangare. To, da kwai waɗanda suke shiga cikin wannan business ɗin ba tare da suna da ilimi akan wannan business ɗin ba. While kamar yanda wasu suke shiga ɓangaren cryptocurrency ba tare da shi ma suna da idea akan shi ba. Ba su riga sun nemi ilimin abin ba suke shiga. To shawarar da zan ba 'yan uwa ba wai wannan ɓangaren guda biyu ba, ko menene za ka shiga ya kasance business ne, ka fara neman ilimi akan wannan abin kafin investing ya biyo baya. Waɗannan business ɗin nan guda biyu, to ina mai tabbatar ma mutum idan mutum ya iya su, to kuɗi ne za su bi shi, za su neme shi, ba shi zai je yana ta neman kuɗi ba. Mai wuyarta mutum ya koya ya iya shi ne. To, za mu yi magana akan Forex trading. Menene Forex trading? Forex, abin da ake nufi da Forex shine foreign exchange. Sunan ne aka wannan ɗin shi za a ga F-O-R-E-X. To idan aka cire F-O-R ɗin nan shine ake nufi da foreign, E-X ɗin nan kuma exchange. Zai zama F-O-R foreign kenan, zai mu ce slash EX exchange kenan, foreign exchange. Idan aka ce foreign exchange, kowa dai ya san abin da ake nufi da foreign exchange. Canjin kuɗaɗe. Canjin kuɗaɗe. Wani zai ce to menene canjin kuɗaɗe? Kamar waɗanda suke Kaduna sun san inda ake canjin kuɗaɗe a Hamdala Hotel. Kamar wanda suke Kano sun san inda ake canjin kuɗaɗe a Wafa da dai sauran state na Nigeria. To, foreign exchange, Forex ya bambanta da, yana da bambanci da waɗanda suke canjin kuɗi a Wafa ko kuma a Hamdala Hotel, saboda shi wannan online ne, FX online ne. Shi kuma wancan na Wafa ko kuma na Hamdala Hotel shi kuma offline ne. Shi offline ne. Shi wancan sai mutum ya zo wurinka ya baka dollars sai ka bashi naira. Sai ya baka dollars za ka bashi naira, kai kuma an zo siya a nan ne in ka siya za ka making profit ɗinka. While saɓanin shi kuma yanda wannan yake, na farko baka san wanda za ka siya a hannun shi ba, baka san wanda za ka siyar mawa ba, sannan idan kasuwa tana tafiya buying kana making profit, idan tana tafiya selling kana making profit. Wannan kenan. To, wasu za su ce to ta yaya za a yi a ce kasuwa idan tana tafiya sama kana making profit, idan tana tafiya ƙasa kana making profit? Idan kana siya
za ka dinga making profit. Idan kana siyarwa ma za ka dinga making profit. To insha Allah sai mun shiga ainihin cikin karatun tukunna za a fahimta. Sai a dinga bin mu a cikin wannan YouTube channel din. Waɗanda ba su subscribe ba sai su kokari su subscribe ko da an ɗora wani sabon videos din yanda zai je musu direct. To forex trading kasuwa ce ta hada-hadar kuɗaɗe. Kasuwa ce babbar kasuwa wacce tana ɗaya daga cikin kasuwannin duniya. Kasuwa ce da ake juya dala tiriliyon 5.5 a kowane rana. Na san yanzu ma kamar ya kai kusan 6 point something trillion dollars. Sannan kasuwar forex trading ana trading din shi ne a daga ranar Monday zuwa Friday. Ranar Monday, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To idan aka ce Juma'a karfe 11 ta yi ake kulle kasuwa. Kasuwa ba za a buɗe kasuwa ba sai ranar Lahadi misalin karfe 11 na dare ake buɗe kasuwa. Amma 24 hours kasuwar tana active. Wannan kenan. Sannan to me ake yi a cikin kasuwar forex? Menene ake yi a cikin kasuwar forex? To a cikin kasuwar forex ana siya da siyarwa ne. Ana siya da siyarwa na kuɗaɗe kamar yadda ake yi a offline. Ka siya euro, kana da naira ka siya euro, kana da naira ka siya dollars, kana da dollars ka siyar a baka euro. To a haka abubuwan ke tafiya. Kamar yadda dai aka san na offline waɗanda suke canjin kuɗi, 'yan canji na offline wanda za ka je ka ba su dollars su baka naira ko kuma ka ba su naira su baka dollars. To shi kuma wannan a online za ka yi shi. Sannan mutum ya nemi ilimin abun kafin ya ce zai je ya yi shi offline. Shawara nake ba mutane su nemi ilimin abun kafin su ce kar su je za su yi shi abu ne kawai wai su ce kawai za su bi online kawai za su koya online. A'a, ya kasance kana da mentor inda za ka koya kasuwa, inda za ka koya business ɗin forex trading ko kuma cryptocurrency. To insha Allah zan tsaya a nan a takaice. A bidiyo na gaba zan yi bayani akan abin da ya shafi yanda mutum zai yi amfani da platform. Wani platform ya kamata ya yi ko kuma idan zai fara koyon wannan business ɗin wani mataki ya kamata, menene wanne irin kayan aiki zai yi amfani da su. Insha Allah duk za mu yi bayani a bidiyo na gaba. To ina muku fata alkhairi, mu haɗa next videos insha Allah.